Ashe kura da dai sauran take, amma babara dai ya karbe suke. Yan zamfara sun san zancen da nake, sakon kamar zan aika da wuri. Babban taragon gamji mai jimri, Muniru ga aiki ga hakuri. Ga Muniru jakada neman nasara, zakaran hidimar gamji babu jira. Aikin da ka ɗauko ba za a yi tara, sai wanda yake kishin yara ƙasa. Ɗan zamfara yau dai ga nesa kusa. Wannan ƙungiya ta ɗauko aniya don tallafa al'umma ba gajiya. A rage raɗaɗi kar aiki ya tsaya, har taimana yin fawa min magani, domin a cire a al'umma sanani. Muniru da fagon ya gani, a gaishe ku matasa goshin tafiya. Ku fito mu yi yaƙi don raya jiha, mu gina ta zauna don kerasa. Mu ma mu fi ƙarfin zinde da ba'a. Allah ka rikawa gwamna mu gani, ka tsare shi da kaidin wancan da wani. Ayi ayyuka ba ji babu gani. Bunƙasar ilimi duk tsarin shi yake, amma kun ga magauta ya karshe suke. Allah ka riƙawa Dauda mu gani, kare shi da sharrin wancan da wani. Mai gani gaji 15 kira kwamarar, jirgin da ya ɗauko kai ya kwamarar. Gurgi shiga kogi ka fito kwamarar, sun zo da niyyar alkairi ga ƙasa. Na shirya yan fawa min a kusa, a gaishe kumara da takardun tafiya. Balli hidimar gwamna ba kwa gajiya, takarunmu na G15 bambar ajiya. Ya mun kamar Muniru Allah ya biya, wane zakuwa ta yi daidai da aya. Kauran namu da sun ce Muniru zo ka tsaya. Profesa Nasir ina ban gajiya, kai ne sakataren tafiya. Dan mutan birnin an ka Allah dai ya taya, kun zo da niyyar yaran zamfara dai. Profesa Nasir an ka gaba dai, ina jira Umar dan buku. Allah dai ya rika ma kwaston buku, Umar amsa kiran al'ummar buku. Mu fatan mu ka
mana dauda mu gani G15 G15 kamar G15 G15 Muniru kamar G15